hankalin da aka yi ranar sallah 2008 September a Jos, musulmi na masallacin idi ne aka zagaye su, aka hallaka su, aka kona su. Akwai bidiyo, kowa na akwai shi da yawa. Bidiyo kirista na cin naman musulmi ya ce wannan kafan Shu'aibu ne, wannan kafan Danjuma ne, wannan kafan Ibrahim ne. Wallahi tallahi billahi inda kirista aka yi ma da har yanzu da duk duniya ta ji, da kuma har yanzu maganar abin da ake kenan. An yi a Numan, an yi a Jos, ga irin su janar alkali da aka samu bashi a rijiya. Janar wasu kiristan da yawa sun san ƙarya ne, sai dai waɗanda da yake wato da yawa kirista a coci kullum da yawa fastocinsu abin da suke musu sai shuka ƙiyayya da musulmi da musulunci. Saboda haka duk abin da aka gaya musu da yawa sun amince ƙarya ne, ko waɗanda ke inda ake tashin hankali aka fi tashin hankalin kiristan a plateau da kiristan da ke kudancin borno wajen su goza da sauransu sun san waɗanda aka fi kashewa a duk tashin hankalin ma da aka yi a najeriya musulmi ne, in ban da yakin biafra, tunda su ne suke yakan gwamnatin tarayya aiko, to an kashe fiye da mutum miliyan, yawancin mutanen su ne. To in banda wannan tashin hankali, duk wani tashin hankali da ka sani a Najeriya musulmi aka fi kashewa, amma dokin mai baki ya fi gudu. Da kuma mutumin da bai da sense of adalci, don wannan ba musulmi bane, don me zan masa ƙarya, don me zan masa ƙazafi, addini na ya hana ni. Saboda haka da yawa amma kirista su wannan bai dame su ba, abinda suke so, abinda zai kushe musulunci, abinda zai soki musulunci, abinda zai kawo batanci ga musulunci. So in ka duba kashe-kashen da aka yi a plateau kawai, ba genocide aka yi shida, har yanzu akwai musulmi, 'ya'yan musulmi mata da maza wanda aka sace su suna hannun kirista, wai bayi ne a Najeriya. Inda kinsa aka yi haka, tashin hankalin da aka yi ranar sallah 2008 September a Jos, musulmi na masallacin idi ne aka zagaye su, aka hallaka su, aka kona su. Akwai bidiyo, kowa na akwai shi da yawa. Bidiyo kirista na cin naman musulmi ya ce wannan kafan Shu'aibu ne, wannan kafan Danjuma ne, wannan kafan Ibrahim ne. Wallahi tallahi billahi inda kirista aka yi ma da har yanzu da duk duniya ta ji, da kuma har yanzu maganar abin da ake kenan. An yi a Numan, an yi a Jos, ga irin su janar alkali da aka samu bashi a rijiya. Janar alkali inda kirista ne, wato abubuwan mun dai gane cewa mu ma muna da rauni musulmi, ba ma bisan wa'annan abubuwan, sai mu ɗauka kawai ai shi kenan al'amuran nan sun faru, Allah ya kiyaye, Allah ya ji kan wanda ya rasu. To amma yanzu kan bage ta ya waye, idonmu ya buɗe, yanzu duk wa'annan abubuwan da suka faru muna da records nasu, tattara su ne ba mu yi ba, yanzu mun tattara su. Supreme Council, majalisar tabbatar da shari'a a Najeriya, mun sa kwamiti kuma yanzu mun tattara su, yanzu duk wanda ke so a duniya ya samu wa'annan, mun ma creating website. Mu ma za mu ba da namu labarin, za mu ba da namu bayanin. Duk mai adalci ya duba zai ce ƙarya ne kiristan Najeriya suke cewa ana musu kisan gilla, ana musu kashe. Ma dai dama da wanda suke abinda suke yawan faɗi shine waɗanda ke ta'addancin, musamman tun daga Fulani nan da ke kidnapping da mutanen Boko Haram, mafi yawancin su musulmai ne. To amma a sassan musulmi suke ai kuma mafi yawan su ko, kuma suwa suke ma ta'addancin musulmi suke ma, amma wani fuska suke nuna ma sauran al'umman duniya cewa a kirista ne ake ma. Of course ta'addanci na shafan kowa. Kidnapping hanyar Abuja, in suka ce sun tsaya 'yan ta'addan da musulmi da kirista, an suka tsaya duk wanda suka samu ne nasu ne za su kama ko su ce sai an ba su kuɗi, ko ba haka ba.
so kaga akwai ta'addancin wanda ya shafi kowa, akwai ta'addancin da kirista ke ma musulmi, akwai wanda musulmi su ma suke ramawa, amma wanda ake ma musulmi ya fi yawa, sai dai kawai dokin mai baki ya fi gudu, dokin mai baki ya fi gudu. Malam Rafi Baba Ahmad, akwai abin da ya taso kwana